harƙalla. To mai saurare, a yau dai tsarabar da muka tuwo muku da ita, wata ko wani sabon shiri wanda yake niyya fitowa wata ko mai suna harƙalla. A inda wannan shiri ya to daga wani kamfani mai suna Auta Graphics wanda Nura Alkoki ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma wannan shiri ba jimilla bane ba, series ne wanda zai ringa zuwa muku duk sati. To mai sauraro, a cikin wannan shiri dai ba sai mun bayyana muku abin da zai faru ba, domin daga ganin wannan banar wannan shiri kun tabbatar cewa za a buga takwakiya, za a buga yaudara da harƙalla, a inda kowa ya san cewa ya yi ɗan kwambo a gidan Badamasi akan kuɗi ba ƙyalan bane ba, kuma ba shi da tausayi. A inda na san cewa tunda masu sauraro suka ga cewa akwai yaɗin gwamba a cikin wannan shiri, na san cewa za su yi maurarin fito wannan shiri, domin wannan shiri zai ƙayatar, zai faɗakar, kuma za a ci dariya har a faɗi. Ba iya nan wannan shiri ya tsaya ba, sakamakon wannan shiri ya kunshi manya-manyan zaratan masu abin dariya a cikin masana'antar Kannywood wanda za su nishaɗantar da ku har su sa ku dariya mai sauraro. To mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, ka danna mana subscribe ko ki danna mana subscribe da like da comment domin samun ƙwarin gwiwar saka muku wannan shiri da zarar ya fito. Mun gode mai sauraro.